tanadi na a lahira kai wanda kai sayyadil wujudi bashiri dai bai da gumbakewa da kai nake fara baitika na har masawiru asibu ka bani so ka dade ni kauna me ganin zahiri da koyan mu ka ne ka san gaskiyar nabina rabbu kyale dukan bukata ka bani santa dan amina wanda kai sha'a mutane amma ba sai ka ce mutum ne sallama ta ga sayyidil kauni zan yi ne babu tsaitsayawa rabbana kai da salati gare shi san babu dakatawa alihi har da masu habbansa masu fi babu waiwayawa auliya uka kabi na san kuke ba dugun wucewa zahiri baɗini ina san ku bangaranar da zan takaita sahibin nubuwa ta gaskiya mai kawar da karya rajabul anbiya silar kaunu bi ganin zahiri da buya shi kadai ke kusarwa Allah bishinsa dai yayi marbiyayya ka tsaya masa ya tsaya maka ba bishi babu juya baya babu ɗaya mai shiga tsakanin ku banji Allah yana da shi ba tanadi na duniya tanadi na a lahira kai wanda kai sayyadil wujudi bashiru dai bai da gumbakewa a halan bi ka sahibul kulli zulwula sahibul nubuwa sahibul taji kashi fulgan mu kai kake taimaka kowa babu ɗaya wanda ya wadata da taimakon ga larabawa dole ne in faɗa da ihu ina kiran ta haya rabbana baya kyala duk wanda bai shigo masa da sauyi ba lafiya dai cikar ibadunmu babu mai tsallake kiranka gajimarai ilahu ainihin da ka dai babu mai tare ka shige hallarar makaginka ya rufe babu mai sanin ka tare gaba ka tare baya ka tsayawa mamallakinka ban yi burga ba a halitta cikin ka ban so na manta kaina shugaba kai nake bukata rashin ka zai ta da hankula ko da yaushe ina tsimayin a ce na zo kai kake kirana na shiri za na bar gidana ce da duk masu tambayana na yi kaura garinmu na bar shi don bugana da mai gidana sanda ko duk na riski mahamudu bai zamo dole ni na dawo tanadi na duniya kai tanadi na a lahira kai wanda kai sayyadil wujudi bashiru dai bai da gumbakewa shi kadai ne ya zama tunanin uwa da yawa gaba ka isar wa kowa sanin da dai da haba ya kura duk abin ko da ba mu aiki ba na ci girma a bar wa yara baitika wanda ba na wanzo ba je ka ba ka sa shara ba a birge bashir da baitin da bai zamo da muhammadin ne ba ilamiya mai zuwa ziyara sama sirri abin rufewa amsa kuwar ilahu mahabubu sai da kai ne yake diyarwa ka kirawo mutum da aljan garin kubaja da ke tsarawa ka zamo rabi ya zamo kai rasulu babu bincikawa masana an takaita ilmin su bai kwatance ba zai kwatantawa
sansa ne ke zuwa da sauki. Lokacin da ake ta shirka da kai tabaraka ya ɗau mataki, ya fito ran badar biyayye da kamurai sun ka ɗau madoki. Mai suna ya hana su bauta wa gunkina har suna ta zaki, gafara na masa kasida ɗiban gara da ta zanta kaita. Tanadi na duniya kai, tanadi na a lahira kai, wanda kai sai ya diluduni su shiri dai bai taɓa bakewa. Annabin annabi Ibrahim shugaban Isa da Musa, mai ganin rabu da idanunsa rabi ya kewaye saninsa. Kubutar annaba Ayuba babu kulsa garai da nesa, masu motsi da maras motsi Rasul sun lashe arzikinsa. Ya shiga mai kama da kuka ba zan yi kan san wani ka ba. Waiwaye mai kama da tsoro gare ka san babu mai gidana, na shagaltu da kai ramula ko da yaushe kana gabana. Wanda duya ta kai ta kaunar kaɗa haya shirye cin amana, in ya tuba ya zama masoyinka sai ku zauna cikin lumana. Wanda kai zirka maluma uku ban zamo mai yabo ga kowa ba. Warakar kowane ciwo Rasul ka zo da maganinka, so da kaunar ka ya mutunta mu ko da yaushe muna cikinta. Godiya a gurin majibu Rasul ka wanke zuciyata, dan ka Allah ya kage aljanna har da masu shiga cikinta. Tuwanka zai sa ta amsa sunanta, kan ka zo ba ta amsa suna ba. Tanadi na duniya kai, tanadi na a lahira kai, wanda kai sai ya diluduni su shiri dai bai taɓa bakewa. Sahibin nubuwa shi kadai ne ya zama nabi, zuciya kuwa dole zan barki in akan haka kina da zaɓi. Kaman katar ai ne a san wanda rabbana shi ya ce a bani, shugaba san ka ya mutunta ni ban zamo ɗan gidan akai ba. Na sani duniya gida ne ana zama ba mataubaci ba, sai a ce wance ta fi wance a kyan hali ba a hankali ba. Kowa cewa da yafuwa na a dukiya ba da arziki ba. Shiri dai karki ba ni cin hanci binki ban samu gun zama ba, ba ni gane akwai da babu a cikin Muhammadu nake zuba. Baka komai tukar ka kyale a firgita ne, rayuwa in ta zama hijabin zama da kai za ka hargitsa ne. Zuciya in ta samu ko jiki ba ya nuna muni, ko bidai ne Bashiru Usmanu sansa shi ne ya haska kani. Wurin da duk mai gudu ya rizka ba zai ki kaiwa a hankali ba. Tanadi na duniya kai, tanadi na a lahira kai, wanda kai sai ya diluduni su shiri dai bai taɓa bakewa. Abinda tu zai zamo dalilin barin kalan so ka ba mataki, na hazan bar shi in rike ka da ni da gauro muna aboki. Rabuwa ta da su ta sanya a dab da kai
kai sai ka mun mataki ya Muhammadu bincike na akan kadai za ya zo da sauki ko menene akan ka zan bar shi dan ba zan ba ka kishiya ba a shugaba kai ne mutunci da kai mutunci yake mutunta annabi kake mai wadata da kai wadata take azurta dil jalalu ya kawata ka bikin ka bayi suke wahalta ina gama mu fita kuna so ka so da kaunar kana lazumta sahibin sirri nuru bin nuru bangara larbarin gaba kane kadai wanda zan karanta samu sanyi a zuciya yawanka ne ya saka ni zariya da ta da banki na kewaya balarabe dan kalar musamman kamar ka sabon sayayya babu kai ɗaya ilahu yayi ka aje a cewa macen baya a ɗauki duba a tsara da duba ba za a samu mutum kamar kai ba tanadi na duniya kai tanadi na a lahira kai wanda kai sai ya diluduni su shi dai bai taɓa bakewa ƙarfi na bai zama sukuni suli inna tina da kai wasu da ba ƙaran kusanci da zai wajen fitan zama da kai kai ne ka zo ba dan azaba ba dole ne ta kama da kai shugaba kaga mai ibada kace a yafe wa talikai mai karfi da karfin makaginsa ban gabe ja da kai ya sha ba wanda Allah ya boye sunansa ya kuke ji da mun fada na yi niyyar yi ma kasida a zahiri ba bacin da sallama da yabo nake yin ta sa kujera da shimfiɗa na fito ne da rindinata a ce da masa abu ya sa kiɗa wanda bai san kiɗa ya kauce ko ba kiɗan ban ji yayi yabo ba shekaru sun yi mun karanci yabanka ya zo da hankali girman kai bai zuwa ziyara gare ni na kama manzali batun mu kafin ya ce makarshe mu kai ziyara gidan Ali dan ganin Fadima Batula Jamila mai kyau da kyalkyali Yacalu mai uba ne amma ba zai kai yana ji ba tanadi na duniya kai tanadi na a lahira kai wanda kai sai ya diluduni su shi dai bai taɓa bakewa asalam ya sayyada Fatima ya sayyida Jamila sayyida Mubaraka sayyida Mu'azzama a gaida na Sajida matar Ali ya ga munzali mai kyau da kyalkyali mai kyau da kyalkyali na Fatima raba harin nala wassalam bi salam ya sayyida wassalam bi salam ba salam ya sayyida sakonku ne mutanen garin Bahawa a sha ruwa lafiya